sallama nake a fadar ka sanni tun ba yau ba. Muktar ne sha'irin ka mai bin ka ba da wasa ba. Sansar na cin son ka mai son ka ba dan kadan ba. Kai da rike burin rayuwa na ni ban yi tanadin komai ba. Kai da rike manzo na dukkan si ba za na sake ba. Kai kadai ne makama kaunar ka ba za na bari ba. Amintacce zababbe shugaba nurul huda, isa da martabar ka aiwa ne baki ya faɗa. Mai rawanin da ba irinsa wanda Allah da ya nada. Duk wani mai matsayi na kasan ka Rasulullahi sarimul inda. Ruhi jiki ita jini na cutar son ka babu sauki. A so ka a rayu cikin ka na ji shi ne karshen arziki. Dan ga ka waza na kama kairil ana bisa da madogara makama masera kairul kalayiki sarki. Wanda bai rayuwa cikin ka wai da me yake jin daɗi. Tun da na lasa zumar kaunar ka sai na ji komai babu daɗi. Abin nema ya samu ruhi kullum cikin nishadi. Jina nake cikin wata halarar idan da kai wasa na yi tanadi. Kai na rike banzo na dukkan si ba za na sake ba. Kai kadai ne makama kaunar ka ba za na bari ba. Tafiyar da ba kai cikin ta wannan cikar halaka ne. Ke yasa na rike ka habibi dan kai rahamar Allah ne. Gabar ni cikin ka in kare a son ka soyayyar wani ka shirme ne. Dan hidimar ka na zo duniya alkawari na da Allah ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan ayan ka yo dubawa. Yace ban aiko shi ba sai dan shi rahama ne ka kowa. To ina tunanin kai ke ne dan uwa ka yo kamawa. Annabi mabubbugar rahama ne ta ina yake rabawa. Kai na rike manzo na digirin si ba za na saki. Ka so muka mana komai tun duniyar ba mu zo ba. Mai zan ba kai fi rayuwa na komai sai ka bai kai ba. Ban san rai na ma ta ciki na sai dil wujudi na duba. Kai na rike manzo na digirin si ba za na sake ba. Kai kadai ne makama kaunar ka ba za na bari ba. Wai da me za mu saka ma annabi da kairil bariya. Ka kici ka kisha ka ki bacci duk akan mu gaba daya. Ko ranan da za ka yi wafati da mu kake babar rukayya. Ummati ummati kake ce wai ba ka son mu ko shawiya. Zani bulwa ilhamdu annabi kayi daban halittu. Katimin risala ba irin ka kai ne uba ga duk halittu. Miftahul kairi komai ka kai yake sai an bi ka za a wadata. Na sani kun san ke ya ci mu kama annabi sai mu raba hutu. Sannu mai isa da mukamai sarkin da ya gagare kowa. Azimul kadari zulmanni kai ne tudun dafawa. Abi ka samu mukami sarki kake mai yantarwa. Shugaba ka bar ni gidanka Fatima da yau tarewa. Kai na rike manzo na dukkan si ba za na sake ba. Kai kadai ne makama kaunar ka ba za na bari ba. Kowa ya bi ka na zifi sai ya bambanta fili. Muktar na annabi na bi ka ko yaushe ka so ni mukammali. Duk lamari na naka ne shugaba na saman koli. Ya da hada da mini baiwa Fatima umma ta sa mini falli. Shugaba zan ta kai da baitin ne amma ba wai na gaji ba. Cikin yabon ka ban so in huta tun fil azal haka ni na zaba. Annabi kara sai na harshe na dama kai ka kai ba ni ba. Kara ban wasu in rubuta har yau ban yi komai ba. Annabi ga da'irar ma'aikin ka shugaba ka kara kula mu. Da fa'i talabi ka bamu dan saidina Aliyu imamu. Dan shaka Muhammad kuri fatas kun kai fata yi lutufi gare mu. Dan sai ya dama ma iyami